iskan banza duk ka kode abu sai ka ci abin kabiri man ga abin da ya ishe bai dame mu bai a'a saboda Allah mama ni ha yanzu ban gane baba ya ce zai canza min keke in samu na zuwa gona kin ga yanzu magana ba faduwa yake har yanzu ban ga ala abin nan in dai keke ne in ya zo ka lallabe shi a hankali Allah da zai canza maka keke ran kasuwa ce za a sayi keken ga an ji kasuwan kuma bai sai mini ba ni zan sai da akuya na ne wallahi in wata kuyi ta sake zagayewa kenan ma ni zan sai da akuya na ne gaskiya ko da kudin ta ba ci zarafi na ba balle yanzu ga tsuha ya kama ni aikin banza aikin wahi ya kan banza Allah zuwa baba sanu DJ ina kaje da maki da kai da wa abin da nake so in faɗa ma na yi maka iyaka da wannan yarinya yadda annabi ya bar gidan duniya har ka bata to shikenan baba naji kuma zan yi bakin abin da naga zan iya bakin kokari na ga cewa na yi abin da kace ne mu dan zuro zai girke ni a dandali wai yana da mana kunni kabilan banza to kai hakuri tun kuna yara kuke tare to duk mun taso tare shi kenan sai abin walakanci wani ne sai ya bar shan giya nan babu yadda bai yi ba da sai da nuna ɓacin rai na raba shi da wanka sai da jalo ba haƙinka nike da kaga ina ƙoƙarin raba ka da sai da jalo ba yaron arziki bane to kuma ka so ka raba ni wani shiri abin biyan jalo din nan salamu alaikum ya zama dan banza wa alaikum assalam sannu ku fa yawa sannu da zuwa sannuwa lafiya lau a'a sannu wannan gashi kamar dan zuru ile laiki lahiya ile layali lahiya dan zuru maganin wawanta dan zuru satu burgami assalamu alaikum ba shekaran jiya ina Ghana jiya kuma yana Senegal yanzu aka dauka gannan daga Niger na zo akwai wani dan uwana da ya bata shekara 2 da suka gabata shine nake ta yawan nema to na iso nan Niger na tsaya nan Kontagora sai aka ce mini akwai wasu baki da ake ganin sun shigo wannan karkara na ku wanda ake ce ma gamuga ku shine na shigo domin dan duba shi in gane shi ina bawan Allah kata mu ba zawai za mu ga ba mutum ya zo mana haka ba da ƙanana akwatai ga hannu ya ce yana neman dan uwansa kaga mun yadda da shi mun zai cikin jikinmu ko ba gaskiya ba Allah ko kai na ruwanka shi je wajen mai anguwa mana ko kake da alhakin sauke baki me kuma ka dube ni da kyau ni ba mugun mutum bane ba na zo don in zalunci ku ko in cuci wani daga cikin ku bane a'a ka je wajen mai anguwa je can je ka bincika ka in cokuli ba walakance ba ko ita ni mu to naji baki ne muke da su garin ga baki biyu suka sauka daga umar kwana gaye sai iso makel ko ba su kama da shi ba to tun da bai zo da kuɗi ba ko za ku yi shiri da ne a'a ka bari ina so in wayar mishi da kai ne na kama yana so ya mini wani mummunan fahimta ne wanda yake cewa ba shi bane an bashi dinka me kake so yanzu abin da nake so tunda an nuna mini kaman an yi baki a nan garin gamuga ku ina so ne samu inda zan dan zauna kwana 2 in Allah ya sa na ganshi in ma an jima na ganshi wala ba asa zan kwashe kayana mu tattara da inda shi goci kana iya kwance matabar mai ruba zan iya kwana ko a ina ne tabarma zan iya kwana ko a ina ne to ni wanda kake ganin nan ba wai kaka gana irin shigan gani ba karamin malami bane ba mu kuma kananan jahilai ka dauke mu amma abinda nake so ka sani shine musulmi dan uwan musulmi Allah ayi hali Allahu akbar kai ka je gurme ne ko ka je mai wabin ga masaukin ka ba wani abu ba komai to uje can gidan naka Tanimu ina kake kai uje Tanimu to kalli bi hanyar nan uje ina kake gani Tanimu in kunni ya ji gangan jiki ya tsira kan ka sauke shi Allah safa mu ya dauko ce ina kake gani Maryam kin ga shi ita abokina shi da mutum ne shi ba wani matsala na so ne gaya miki irin cin mutuncin da wallahi baban ke je mu babana wallahi abun ne ba daɗi in gaya miki kai
gaskiya hankuri dai zan baka, ba abin da zan ce maka sai dai in ce maka ya hankuri, saboda kaga soyayya haɗa ba kiyayya ba. Gaskiya ni ma a kullum idan na kwanta ina nazari akan abin da mahaifina yake yi game da soyayyar mu, sai dai in ce maka ya hankuri, saboda ka gani dai yanzu ban san abin da yake yin haka ba, kuma maza ka duba ma ka gani ma ni ma abin da ke daure mini kai, abin da addinin musulunci ta hana wai ma a ce game da aure ni ma ban ganka da shi ba. Ka gani da daya kai dan uwana ne musulmi, sannan kuma babu abin da baka yi. Bari ma amma gaya maka ma tukunna a cikin gaba ɗaya cikin kankaran ga ni ban ga jarumi namiji kaman ka ba. Kaga kana noma gaba ɗaya wallahi tallahi kai samarin ma an zanna dandali, akwai randa na gito dandali na yabon ka kawai ake yi game da noman da kake yi. Inda shi shigi ko? Bari ka ji ai magana ku kawai ake cikin dandali. Ya kai ne. Hankalin mu kwance. Gaskiya. Ni kin ga ba sa matsala dan mahaifinki. Ko? To in hozo koyon ku wani bi in ya gani ba ro shi kan kira min ki. Gaskiya abun farin ciki na ne. To ka ambaci haka. Kuma na ji daɗi sosai. Madama tsakanina da Allah wani lokaci in na tashi kira sallah hurko ni ga kai bawa lahiya bawa wani dan eska ne kai wai dan danka ne ala. Bawa wani irin da iska ne kai. Bawa wani irin da iska ne kai. Haba. Haba illiterate. Haba. Wannan ba dole ka kira mutum illiterate din nan ba ni kashi mishi sai na kace shi. Dan danka ne? Makiyina ne. A wannan makiyinka kaman ya. Ina makiyina ne. Haba illiterate. Ai bai kamata ka dauki irin wannan action din ba ko? kaman ya abin ni ban da mun ba shi gari na ashin ba ga dai bin yi besi na yi saba ma besi ba shi nake nihi ba kaman ya yanzu dai a yanda za a yi kai tashi ka wuce bawan Allah ba ka bisi isa ma dan damcewa wata ba a yin haka dan bidin banza dan ba illiterate dole ka wani suna na san jiki na shi illiterate na gode amma wada ka kashe shi ba ba komi wallahi bilalaji ko na kashe mu shege ba komi na ai in mutum yayi killing da hannun shi in kai killing da hannunka akwai problem ka san ku killing na da alhani halal ba killing ba nake ni kaman ka kashe shi da hannunka akwai matsala ba komi ya hankuri ishuru daina kuka ishuru ki daina kuka ai ba mu shaya mu je tambaya menene ya faru yi shiru me ke faruwa ne ya dannawa ne to bari ya shigo gida zai same ni yi shiru ki daina kuka yi shiru ai ba abun ba ma bori sai yin gwiwa illiterate a'a can I go in a kai kuma saboda ana da su wani yanzu ko an ce maka inna na nan gidan ga ka yadda ina ne ai bai kamata in shiga ciki ba ko sai dai ka shiga ka hito o a ka shiga ka bari in shiga an mu can ba a yin haka bari in shiga na ce ko kana nuni inna na a in ka an ce can I go in bari a sallama ku dai kai abun da zan yi hoda maki billahi laji ku kiyaye mini ku bagini na haka kamar saboda na suha bai yi maku cin mutunci shegin kwakwalwa niki da shi na tashin muku hankali na nora ke ne kike darme mu yari an ga gindi saboda ta kawo mini shegin yaron nan billala gina so in kise shi wa mishi ajimi 60 in kise shi wa mishi ajimi 60 kai da waye mai gida shegin yaron gaba dan gidan abin gan cikodo komi cokoli haba mai gida ai Allah ya riga ya hada abinda Allah ya riga ya hada kuma ba wanda ya isa ya hana shi saboda haka na aure ne Allah ya riga ya hada sai ka yi hankuri saboda mi ku dauke ni tsohon banza ya gashi yau na yi ba ko gidan ga ya san dirga na kina dauke da yagiyan aure na uku an ba san mutunci na ba tambayin banza da wahi har ya zana mini suna ya san mini abin da ya litraf abu za sha'awa za bin da dadi in kina son ki di dadin zama da ni ki rika ce mini litraf sakircin banza da ganina ai in komi yayi daidai zan kai ka Saudiya na zauna can wa don har larabci nike ji yanzu kana jin balarabe ai in ka ji balarabe ya ce maka wa man hankaltahu wa hutahu wa man shagalahu haqu wa halahu saboda Allah kai eritre na dawo gida na cimma akuya na an kara mini akuya kuma na tabbata babu wanda zai kara mini akuyan nan ba kai ba ba ni da maki karkaran ga wanda ya wuce ka bawan Allah
ko da na shigo garin ga wannan karkaran tare na tare da ku kuma kuna zaman lafiya lau. Ya za a ce kuma yanzu kuma kun zo a ce kuma kuna neman ku tada hankalin juna. Yanzu kai meye hujjanka na cewa don Allah shine ya kara maka akuya? Yaran suka faɗa mani shi ya kara shi. Kuma na tabbata da zai iya. Shine kadai hujjanka saboda yara sun ce maka shine. Saboda haka nan ba ni da makiyin da ya wuce shi. Ke baka da wani makiyi a nan karkaran sai shi. Shi yasa ka zo ka ce shine ya kara maka akuya. A ina litre. A kyale shi ban son ku yi hayaniya. Ba Allah nawa ne kudin akuyanka? 7,300 kudin akuya na kenan. Maciyacin banza. Ban son ku yi faɗa. Maciyacin wahi. Kirga ka bashi kai ka bashi 10,000. Bashi 10,000. Gashi. Kuma sauran canji nan ka dauke shi matsayin la'ada. Sannan akuyan nan ko ya kayan ka can yi. Kai mu je a sai maka sa. Ka zuba da saurin kasa. Ka zuba tunin kasa. Ga sauran naku. Eska. Ɗan iskan banza. Ni za kama iya shege.